in har kana fama da sihiri ko toshewan arziki ko sihirin da toshewan arziki, to wannan bidiyo taka ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a wannan gida mai albarka. Yau insha Allah ta'ala muna ɗauke da sirri wanda zai yi aiki fannoni guda biyu, abin da ya shafi sihiri da toshewar hanyar arziki. So duk mai fama da wannan lalurori guda biyu sai ya saurara da kyau, insha Allah ga mafita ta zo, ga abin da za a aikata a sami mafita cikin ikon Allah. Cikin kwana 3 an daɗe sati ɗaya. Da farko mutum sai ya yi niyya, wato ya yi niyyan zai yi wannan aiki da niyyan Allah ya warware duk wani sihiri da ke cikin jikin shi, ko wani jinni ne ko menene, duk wata irin matsala da ke jikin shi, ta jinni ce ta sihiri ce, Allah ya warware mai, kuma Allah ya warware mai wannan matsala, Allah ya buɗa mai hanyoyin samun shi na arziki. To mutum sai ya alwala haka, mutum ya alwala cikakka, ya zauna ya samu ruwa, kamar ruwan da zai iya ɗan sha, ya shafa jiki na tsawon kwana 3, ruwan da za su ishi mutum haka, ya aje su a gaban shi bayan ya alwala. In aka yi alwala kenan sai a zauna, sai a ji wannan ruwa, duk ruwan da ka san za su isa ka ɗan sha kullum sau ɗaya, in ka sha ya wadatar. Sai in za ka kwanta ka ɗan shafa jikinka da ruwan, to ruwan da za su ishe ka wannan su za a samu ruwa masu tsafta. In mutum ya zauna ga ruwan a gefen shi na dama ko gaban shi, sai a yi istighfari ƙafa 3 da wannan siga: astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Wannan istighfari za a yi sau 3. Sai mutum ya karanta Fatiha ƙafa 7, Fatiha ƙafa 7, sai ya tofa a wannan ruwa. Sannan sai mutum ya karanta wato ayatul kursi ƙafa 3, ita ma ya tofa a wannan ruwan. Ayatul kursi ƙafa 3 a tofa a wannan ruwa. Sannan sai a karanta a cikin suratul Baqara aya ta 102, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, zuwa ƙarshen aya. A tofa, a karanta ƙafa 1 ta isa, ƙafa 1 sai a tofa a wannan ruwa. Sai a suratul A'raf aya ta 117 zuwa ta 122, daga wa'auhaina ila Musa, aya ta 117 zuwa ta 122, a karanta su ɗaya sai a tofa
a wannan ruwa, sai falaki da nasi ƙafa uku su ma a tofa a wannan ruwa. To mutum ya kammala. Duk mutum ya tashi in mai ɗan ƙoƙari ne da daddare, mutum zai iya bari sai zai yi nafila a lokacin da zai kwanta, ko da shafa'i da wuturi ne zai yi, ko nafila mutum yana nafila da daddare sai ya bari sai lokacin in ya yi sai ya addu'a sai ya sha wannan ruwa da ya tofa waɗannan ayoyi masu albarka, sai a ɗan sha, sai a shafe jiki, a yi haka sau 3 wannan niyya. Insha Allahu ta'ala duk wani sihiri ko da na jinni ne ko na meye, Allah zai raba ka da shi, Allah zai buɗa maka hanyoyin samayyanka cikin ikonsa. Har muka zo ƙarshen wannan fa'ida, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan za a iya raba wannan bidiyo wato sharing ga 'yan uwa domin a samu a amfana da wannan sirri mai albarka. Bisalam.